alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawwa barkanmu da haka. Ina kowa fatan alkhairi, ina fatan kowa yana lafiya. To zan yi magana akan matic a gurguje. Na ga an tambayan akan saran nan cewa maganar da muka yi har yanzu tana nan ko kuma akwai abin da ya canza. To ban samu lokaci bane ba shi yasa ban yi magana akan sa ba. To amma a haka a gurguje ba mu da ma'ana, a haka bani da bayanan da zan bayar. Akwai buƙatar in sauka time frame na awa 4 ko ma awa 1 don mu ga me wannan web ɗin yake cewa. A kansa za mu yanke ƙarar, amma kamar yadda na faɗa iya nan gurin haka correction ne mai cin gashin kansa. To amma sai dai correction yakan iya zama guda 3, yakan iya zama guda 5. Ma'ana ya iya zama 1, 2, 3, 4, ya iya dawowa ya bada na 5 a ƙasa. Ya iya dawowa ya bada na 5 a ƙasa kafin ya yi wancan tashin. Amma dai ko da mutum ya shiga daga lokacin da na yi magana, ina ga yanzu ba wanda yake cikin asara, saboda lokacin da na yi magana yana kusan kobo 74 ne, ina ga yana kobo 74 zuwa 75 a ɗan wannan tsakankanin yake yawo. Ko bayan nan ma na ce a jira ya ƙara sauƙa kaɗan, kuma na ga ya ƙara sauƙa ɗin. Saboda haka in dai an saya a wancan lokacin har yanzu zuwa yanzu a cikin riba ake. Bari mu sauka time frame na awa 1 sai mu ga ƙarshen shi web ɗin me yake cewa duka. Time frame na awa 1, ina ga wannan shine ƙarshen uptrend ɗin zuwa nan. Shine ƙarshen uptrend ɗin duka. Ya ba mu down trend, ya ba mu correction, ya ƙara wani down trend ɗin haka. Maybe ya zama WXYXZ. Saboda anan gurin muna da pattern. Idan ya ƙara komawa sama ya ba mu pattern kwatankwacin wannan, zai zama WXYXZ. Saboda ina ganin ba wani divergence a gurin. Ma'ana dai yanzu abin da za mu ƙara jira akan matic shine ya sauka haka. Kuma sannan waɗanda suke ciki a ɗora break event. Menene break event? Ka ɗora stop loss, ko da ba za ka cire riba ka ba, ka ɗora stop loss a saman entry naka, saman inda ka shiga sai ka ɗora stop loss. Ta yadda ko da kasuwa ta dawo ta zo ta fitar da kai, za ta fitar da kai dai ba tare da asara ba. In ma kuma ribar za ka cire, uwar kuɗin za ka cire ka ƙyale ribar, inda ka zuba kuɗaɗe da yawa za a ɗan samu wani abu. Tunda aƙalla ya ƙara kusan kobo 10 a sama. Ala kulli halin, idan ya tashi ya ba mu uptrend kwatankwacin wannan a nan gurin sama, sannan ya dawo zit ɗin ta zamana ba ta yi tsawo ba sosai, to muna sa ran zai ƙara tashi sama. Muna sa ran zai ƙara tashi sama a lokacin da ko da yake burin juya screen ɗin wayar dan abin ya fi fitowa sosai. Idan ya ba mu uptrend a nan gurin kwatankwacin wannan ya dawo haka, idan wannan web ɗin bai yi tsawo ba sosai, to da yiwuwar ya ba mu wannan uptrend ɗin a sama haka, sannan sai ya dawo ya ba mu C, sannan sai mu nemi buy daga nan gurin zuwa sama. Wannan yana ba mu tabbacin zai ci gaba da tafiya kenan. Idan kuma aka yi akasi, bayan ya ba da wannan uptrend ɗin haka, sannan ya dawo ya ba da Z wadda take ta yi tsawo sosai, me zai faru? Sai ya zama duka wannan web ne guda ɗaya. Afwan. Idan ya ba mu Z wadda take ta yi tsawo sosai, sai ya zama na duka wannan down trend ne guda ɗaya. Sai ya zama duka down trend ne guda ɗaya. Muna buƙatar correction babba. Daga nan kuma kasuwarsa za ta koma zuwa waccan area da muka ambata. Ma'ana ta yi ya ba da wave na 5 a ƙasa in mun koma time frame na 1 day. Mun jawo trend line haka.
Yauwa ya sauko ya zo ya fasa wannan trend line ɗin. Idan ya sauka ya zo ya fasa wannan trend line ɗin, da haka ma zai iya zama wannan correction ɗin shi ma ya gama cika wave guda 5. Daga nan gurin za mu iya neman uptrend sai a ɗora gini akan waccan maganar da muka faɗa. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa an fahimci saƙon a gurguje. In ƙara maimaitawa, idan ya bamu wannan uptrend ɗin haka a nan gurin sama, to muna buƙatar Z a ƙasa. Z ɗin ba na buƙatar ta yi tsawo, domin idan ta yi tsawo yana nuna min cewa zai yi correction ne wanda ya fi wannan girma. Domin WXYXZ duka gaba ɗaya wave ne guda ɗaya. Saboda haka ana buƙatar correction wanda yake ya fi wannan girma, sannan sai mu nemi down trend zuwa fasa wancan trend line ɗin. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.